misalin karfe 11 na safe zuwa 12. Za mu dubi abin ta fuskar addini. Shin wani irin tanadi ne addinin musulunci ya yi a kan taimako musamman ga makusanta da kuma sauran marasa galihu? Abin da addini ya tanada cikin kuɗa wata awanu alal birri wat taqwa, ku zo maza ku haɗa kai ku taimaki juna akan taimakon abin da ya shafi addini na aikata alheri da kuma kiyaye junanku. Ta'awanu alal birri akan sha'anin addini, sha'anin kulawa da dukkan alheri, wat taqwa da kuma kiyaye rayukan mutane da damuwarsu. Shine a kiyaye waɗannan, shine su nuna cewa Allahu Akbar, Assalamu alaikum, Allahu Akbar a ba Allah haƙƙinsa, Assalamu alaikum a ba bayin Allah kuma kiyayewa. Kamar abin da ya shafi makwabta da kuma sauran al'umma na ƙasassu da marasa galihu da marayu wanda ba su da yadda za su yi. Wannan addini ya yi magana a kai cewa abudullah wa la tushriku bi shay'an, ku bai wa Allah haƙƙinsa da farko shine babban haƙƙi. Kar ku yi tsafi, wa abudullah wa la tushriku bi shay'an. Wa bil walidaini ihsanan, daga nan kuma kowa ya kula da iyayen guda biyu da suka haife shi, ko iyayen uwa da uba ko kuma iyaye na jiki da addini, na iyaye guda biyu. Bil walidaini ihsanan, duk a kyauta musu. Bizil qurba, kuma kowa ya kyauta wa danginsa makusaci. Wal yatama, duk gaba da a riga taimakon marayu wanda ba su da galihu a yin maganar zamani, a taimaki marayu. Wal yatami wal masakini, da miskinai abin tausayi waɗanda ba su da makama, su ma a tausaya musu, al'umma ta tausaya musu, al'umma ta tausaya wa kowane mutum ya kyauta wa danginsa makusaci da iyayensa guda biyu. Al'umma gaba ɗaya ana kiranta ta tausaya wa marayu, ana kiran al'umma gaba ɗaya ta tausaya wa miskinai waɗanda suke abun tausayi. Wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masaki wa ibn sabil wal masakini wal jari zil qurbi ake jago, wal jari zil qurbi, kowa ya taimaki makwabcinsa makusaci. Makwabci iri uku ne ko hudu. Akwai makwabcinka dangin ku ɗaya ne, addinin ku ɗaya ne, ga wannan ga haƙƙin makwabtaka, ga haƙƙin dangantaka, ga haƙƙin addini. Akwai kuma makwabci mai haƙƙi guda biyu, shine danginka ne amma addinin ku ba ɗaya bane, ka kiyaye shi saboda dangantaka da kuma makwabtaka. Wanda kuma ko ba shi da addini ko kuma to shine a kiyaye makwabtakansa, a kiyaye dangantakarsa na jini ko da babu addini. To kasancewar malamai in dai za a yi magana ta addini, malamai su ake tinkara domin a ji daga gare su, kuma akwai gudunmuwa da suke bayarwa. Shin wace irin gudunmuwa ce malamai suke bayarwa ga wajen faɗakar da mutane kan su rungumi wannan ɗabi'a ta taimako a tsakanin junansu, musamman ga ita gwamnati da kuma sauran masu hannu da shuni ga sauran al'umma? Su malamai, yanzu da an ambaci malamai sai yadda mutanen duniya ko mutanen Najeriya sai su kasa malaman kashi biyu. Akwai wasu malamai da suka fito wanda su suna zagin ma waliyai gaba ɗaya, waliyan ma shugabannin malamai su suke zagi gaba ɗaya. Ana kiransu izala ko ana kiransu boko haram. An kace da izala da boko haram duk abu ɗaya ne, da wani da gani. Boko haramun da izala duk abu ɗaya ne, wane da gani. Zaka ji